kaga dai na farko dai ni babba ce zawara ce ni kai kuma saurayi a ce ka zo neman aure na ai sunna ce ba komai to na biyu kuma ina da matsala dan mijin da na aura ba mutuwa yake yi kaga aure na aure na 42 ba ajiya ko kin cika 50 ai wanda ya mutu kwanansa ne kare sun da duk musulmai ne mu tunda wani kwana ɗaya yake wani kwana biyu yake wani ma wuni yake yi a cikin su hato kwanansa ne kare mu ai mun yarda da kaddara mun yarda da mutuwa tunda alkur'ani ma an gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut dukkan rai sa da mutuwa kuma ni ban san dalilin da yasa na auren nan sai su mutu ba na rasa dalili an yi bincike an kasa ganowa a'a akan gaba kike auren daman ku sai kwanan sa kare yake daura auren dama to ai mu irin mu sai an shanya to kuma to shikenan wallahi Allah ni yanzu ina jiye maka fa kakka zo ka aure ni kuma ka mutu kai a'a ba komai ni kawai kin amince yanzu in gaya manya su zo a yi magana kawai a daura aure shikenan kuma kaga ba ga da ka zo da nake son ka ba Allah kaji ka kwanta min a rana kice na samu gurbi yanzu cerki iko Allah to yanzu ka je a kawo sadaki kawai ba sai an kawo wani lefe ko kayan aure ba lefe yo kai da zaka mutu kuma wani irin lefe da kayan aure za a kawo bayanin ba magana mutuwa nan kwana sa kike kawo shi ni na ga miki mu irin mu sai an shanya ko ha kuma to gawa ba komai to shikenan amarsu gawa shikenan bari sai na zo to a da lafiya to shikenan Salamu alaikum. Kai. Barka da yamma. Ina gajiya. Lafiya. Ya gajiya taro kuma. Mun faje daura aure. Ga da tururuwa. Habba. Kaga dan adam tururuwa? Ai wato baba. Na'am. Jama'a. Sunan nan yanda ka san sunan nawa tururuwa ake zuwa. Arziki mata kashin sarki yaron na Allah ya sa mutum da kwarkwatansa za ka kai ne ubansa a masa fada a zauna lafiya yawa yi na yi bari na bura a rika tsawatar da shi Allah ya sanya alkhairi wace kun je dauran auren mai rigayi kaudi ai matan nan dama duk duniya kowa ya sani yaya mu rigayi kuma mutumin da ya aure ta mutuwa yake haka ne mana kai ba ka da labari murhuce abin da Allah yi alkawari haka za a yi ba wanda ya yi sai ce za a yanke abin da Allah ya alƙawari amma kowa ya san dai wannan mata da aka aure mutuwa aka aure ta mutuwa ake murhuce ta aure maza uku sun mutu tukunya take jira duk wanda kaga ya mutu ko bai aure ta ba kwanan sa ne ya gari to ai kowa ka gani zai mutu ba ma tsoron mutuwa wahala muke tsoro to baka san ko me zaka tana a can ba amma ai kullu man alaiha fan kullu nafsin zai katal mauti yawa to menene dille wanda Allah ya busa to mamaci ai tunda Allah ya ce innaka mayitun wa innahu mayituna ai haka ta kai kenan sai dai Allah ba masa zuwa ai kowa ya riga san mutu ai ba wani abu Allah sanya alheri Allah ba da zaman lafiya kai yan saboda ma'aiki yaron nan na ja makunne akan kai ya auri matan nan kai da ya auri matan nan yanzu ya min adalci to mai gida za ka mai gida ni wallahi kana irin wannan abin mamaki kake bani na gaya maka mai gida aure iko ne na ubangiji idan Allah ya hada wa isi ya raba ya kake irin wannan mai gida to amma kar ki manta cewa fa ita fa baiwa Allah nan da sabbin mutumin da ya aure ta mutuwa yake shikenan dana shine ya zama garabata wannan duniya an san haka wallahi mai gida har in kwanansa ya kare sai ya mutu aka ce matan mutum kabarinsa ai mai gida ya kake irin wannan ko da daso ko ba da su in kwanan sai kare dole ne ya mutu da gida ka daina irin abin da kake yi yanzu saboda Allah ina kwar gida a zaune mutanen nan tawaga guda suka zo su malam kwaram tururuwa su malam ladu aka suka zo aka kewaye ni an nemi wai Allah sanya alheri taro ya yi jama'a an yi jama'a daurin auren yaron nan to ina ruwa na kamar yadda suka zo min haka sai sun zo ta'aziyar wannan yaro idan Allah ya yi ba ka ringa sa Allah ciki matan nan fa tukunya yanzu take jira murhuce maza uku sun aure ta dan mutu kwanan su ne rage ke ni ana kiran sallan magana ba ba ta masallaci kwanan su ne ya kare wallahi mai gida ni ba yana ja da ikon Allah
Hajiya wani barawo ne ga to wannan dai rike shi kawai rike shi na rike aika rike shi kawai rike shi kawai rike shi kawai na rike shi shege ne na rike shi kyan yaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un waya Allah la jiga ugu an ji kunya yaya albasa wata halin ruwa ba waya Allah la jiga ugu yaya ka cuce ni yaya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da kai ashe da ba kai kake zuwa da na yi aure ka dinga kashe min mazaje mutan gari na ganin laifina an ci gani duk mutumin da na aura ya mutu duk mutumin da na aura a kashe kaddara ashe kai ne kake zuwa ka nemo wa'azi na banza na wani ke ma laifinki idan na hana idan bacci ina salatin annabi kice na biya salati ga amfanin salatin nan mutum nawa ka kashe to na fi karfin ka yayi aure na 43 duk ka kashe musu kai za ka aure ko yaya uwar mu da uban mu da kai so kake ka aure ni ko kome dan me kake hana ni mazaje na kake kashe musu ka dora da mutan gari na garin lafina kinga mene maka kake da maka bata suna a duniya ka zo kana yi min fada a cikin gida cewa ina kashe mazaje ashe kai ne kake zuwa da kai kashe musu yau Allah ya tona asirinka ka gamu da gamanka ka gamu da mai salatin annabi salatin annabi kullum cikin murji nake yi saurare ni ki da ke zan dalilin da yasa nake aikata wannan ka tabbata da zaki gaza ba ka da wani dalili wallahi gurin hukuma wallahi zan kai ka yanzu kafin a je wajen hukuma ki zaki wace kaddara kai kace hukuma bata san kaddara ba to tunda bata sani ba mu tafi gurin ta yanzu kullum Allah wallahi ba zan yadda ba gurin hukuma za mu kai ana zuci kafin mu tafi dalilin da yasa nake wannan zan kin gane ko me dalilin da kake saurare ni ki jima in baki labarin abin da yake faruwa abin da ya faru